بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. آمين. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. آمين. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. السلام عليكم يا أنواع ماسو سورارو. ganin cewan waɗanda aka zabe su ƴan siyasa a wannan tenuwa sun cika shekara biyu, yanzu suna kokarin shiga ta uku ko ma sun shiga, to a sakamakon haka maudu'in hudu ba mu yau zai kasance hisabi turmi na biyu. Hisabi turmi na biyu. Idan ba ku manta ba, a hisabi na turmi na farko da muka yi a shekara ta farko, ƙura ta tashi. Saɓanin mu da yadda muka zata, za a ɗauki wannan hisabi ɗin a matsayin gyara ko nasiha ko tambihi ko faɗakarwa, amma abin sai ya zanto akasin haka. Har abubuwa da yawa suka biyo baya. To yanzu ma bayan mun yi wannan magana hisabi ɗin, za mu ga reaction ɗinsu, za mu ga abin da zai biyo baya. Mu dai abinda nake cewa in uridu illa al-islah mastata'at, mu dai abinda muke bukata dama shine gyara. Kun san shine neman gyara, ba zai bar neman gyara ba sai an yi gyaran. Mai neman islahi ba zai daina neman islahi ba sai an samu islahi din. Sai sa kuka ga ba yadda za mu yi mai shiru. Allah ya sani wannan gwagwarmaya ko struggle da muke yi, muna yi ne don Allah, kuma muna yi ne don al'umma mu, talakawanmu, don a yi musu adalci. Domin iyaka mulki shine adalci. In babu adalci babu mulki. Bambancin wannan hisabi da wanda ya wuce turmi na farko, wannan hisabin ya shigo da malamai musamman na jihar Bauchi, su ma za su shigo cikin wannan hisabi da ƴan waɗansu kaɗan a wasu makwabtan jihohinmu. Kafin nan mai hisabi ne don waɗansu sun jahilci kalmar nan ta hisabi, me definition ɗinta, me ta'arifinta linguistically and technically. Hisabi ma'anarsa shine lissafi, tantancewa, ƙididdigewa akan abinda ya faru, akan abinda ya faru, ko ai ma tambaya yi interrogating ɗinka ka ba da amsa akan abinda ka aiwatar.
shine ake ce masa accountability. In kuka dubi kowace government tana da wanda ake ce masa auditor general. Auditor general din me ya aikin sa ne? Bincike a ma'aikatu, check and balance, nawa ya shiga, nawa ya fita, nawa a kashe, procurement, duk shi ne accountability. To wannan hisabi ya kasu kashi uku. Akwai hisabin da zaka yi wa kanka kai da kanka, ka tambayi kanka, ka kuma ba da amsa ma kanka akan abin da ka aikata. Akwai hisabin da mutane za su yi maka akan abin da ka aikata a nan duniya kenan. Akwai kuma hisabi na Allah, shine ran tashin kiyama, wannan Allah yake yin kayansa kuma yana jiran kowa. To wannan na Allah mu ba ruwan mu da shi, ba mu shiga ciki ba, bai shafe mu ba, ba ma shiga kurmin Allah. Mu yanzu haƙƙin mu ni na yi wa kaina, sannan kuma ka sake mini, ka yi wa kanka, ni ma na sake maka. To irin sa ne za mu yi yanzu. Fahimtu wala ma fahimtu? You understand? Wannan ba shi ne za mu yi yanzu. Yanzu an gane ma'anar hisabi? Don wasu a wancan karo saboda jahilci sun ce wa mun ɗauki rigan Allah mun sa wa kanmu yi hisabi saboda jahilci. Mun yi namu na ɗan adam ne. Ka yi wa kanka a yi maka na lahira, kuma yana wurin Allah sai ka mutu kaje za ka tara. An gane wannan? Ranan ne kai da kanka za ka ce mali hazal kitab la yugadiru sagiratan wala kabiratan illa ahasaha wa wajadu ma amilu hadira wala yazlimu rabbuka ahada. Kai da kanka za ka ce karanta littafin, ka yi wa kanka isabi, ka ga ayyukan da ka yi. To wannan sai an je lahira, ba shi muke magana ba, ta haka ba mu ɗauki rigan Allah mu sa mu kanmu ba. Wannan kalma ta fito bakin jahilai ne. Kuma wala taqfu ma laysa laka bihi ilmun, kullun zaka yi magana, kar kai magana ka abinda baka da ilimi akan san ba, to zaka ji kunya. In baka sani ba kai tambaya. Fasalu ahla dhikri in kuntum la ta'lamun. To tunda yanzu an fahimci ma'anar hisabin da muke nufi, nace kuma zai kunshi malamai. To amma kafin in je kai tsaye zuwa ga wannan hisabi da zai kunshi malamai, zai kuma kunshi gwamnati, akwai wasu muqaddimat da nake so in gabatar saboda wasu implications, shubuhat, rudu, hayaniya da wanda suka kawo, ko da sani ko da rashin sani. Wancan hisabi da muka yi, waɗansu zai suka ce wai waɗansu 'yan siyasa ne suka ɗauki nauyina, suka ce mun ga abin da zan faɗa. Allah sarki! To in dai wannan ne, ita ma wacar gwamnatin da wuce a baya, a ita ma ta faɗi maka wace irin wannan, duk lokacin da na yi huɗuba wadda bata dace da zai ce wasu 'yan siyasa ne. To amma alhamdulillahi, alhaqqu ma shahidat bihi al'ada, mafi bayyanan gaskiya ita ce wadda yake gaba da kai ma ya shaide ka a kai. Ina son tambaye su masu wannan magana, kuma na san muƙarraban wannan gwamnatin ne. Ga tambayar, kusan yawanci hisabin yau ma kusan duk tambayoyi ne, ma kusan tambayoyi ne ma dai, kawai da kuma dan baku dama, kusan duk tambayoyi ne, questions ne and answers. Tambayan da nake so in yi musu, idan kun ce abubuwan da nake faɗa yanzu wasu 'yan siyasa ne muka haɗa kai da su, suke ce mun ga abin da dan faɗa, to abin tambaya lokacin da ku kuke son ku shigo gwamnati, kuke campaign against wancan gwamnatin da ta wuce, don Allah ku faɗa. In kun ruba mun asiri ban yafe muku ba, daidai da rana ɗaya mun taɓa zama da ɗaya daga cikinku ko muƙarrabinku, muka haɗa baki da ku, muka ƙulla ma gwamnatin da ta wuce sharri, ko kuma ku lakkana mu cewa ga abin da dan faɗa. In akwai ku fito ku faɗa, in ko babu to kun san yanzu ma ba zan yi ba, ba mai amfani da ni. In dai ban taɓa samuwa ba, kuma na ce in ya samu ku faɗa,
in haka bai faru ba to kuma shaida ne cewa yanzu ba zai faru ba ina magana ne a kashin kaina bari muku ƙarin ma wani abin da baku sani ba dan baka sanin mutum sai kana tare da shi lokacin da wannan guguwar ta taso akai ƙara na hasau biyu ta ofishin CSO da ofishin commissioner na local gannan akwai yan siyasan da suka turo wakilin su yazo ya same ni a makaranta kusa da makaranta yace mun malam su wane ne suka turo ni bana matan suna baran ga muku ba da wane ne suka turo ni cewa in same ka in ka yarda za su yi go cikin wannan fadan ayi da su su taimaka maka sai nace masa kaman taya kenan sai ce a misali yanzu ai kana bukatar lauyoyi nace haka ne yace to ni na da kudin lauyoyi ka je ka ce musu bana bukatar taimakon su ni Allah nake neman taimako ba wannan siyasan da ya isa amfani da ni bai isa ba ba dan siyasan da ya isa amfani da ni daga baya kuma shi ma yazo ya zama abokin gabana yanzu waɗannan da suke kai da sun yi amfani da ni ai su za su fito suna cewa ai a lokacin mu ma da muke kamfe ai mun haɗa kai mun musa kaza mun musa kaza mun musa kaza to amma yanzu babu fa ba su da abin da faɗa to haka ba wani ɗan siyasan da ya isa ni ya amfani da ni ko ya lakkana mini cewa ga abin da za ka faɗa ka zo hudu ba billahi allazi ba wanda ya isa wani ko babu shi duk abin da nake nan yakan yi tsakani da Allah na iya kan fahimta ta tsakani da Allah kuma mene ne iya kan fahimta na don neman gyara domin in ba hakan aka yi ba da a ci nasara ba an fahimci wannan ko ba fahimta ba kenan duk abin da nake gudanarwa iyakan fahimta na ne perception ina ne fahimta na ne idea na ne haka yake ba wani waje sai da lakkana mini yace ka faɗi kaza in kuma shine nace in ana yin haka to su faɗi rana ɗaya su da muka yi haka lokacin su har suka zo kan gwamnatin in haka bai faru ba to yanzu ma sharri suka yi kazafi suka yi akwai da mai fahimta ba to mu je magana hisabin mu za mu fara da malamai kawo mu je gwamnati da farko kafin nan akwai waɗansu malamai da nake son mu yi musu addu'a da mu da ku waɗannan malamai sun nuna ƴan uwantaka na sunna kuma sun yarda duk abin da ya samu ɗan uwansu mai kira zuwa ga sunna ɗan uwansu ne ko da jaha bata hada su ba ko da gari bai hada su ba ko da yare bai hada su ba ko kabila ba sun yarda in an taba malamin sunna an taba su ne kuma waɗannan su ne malaman sunna ba malaman kungiya ba fa malaman sunna kuma abun mamaki kuma suna nesa da jahannan ma mu fara da Bello Yabo Allah kai masa albarka amin Allah ya saka masa amin Musa Lukuwa Allah ya masa albarka amin shi ma yayi magana Murtala Sheikh Murtala Sada Allah ya masa albarka amin shi ma ya fito yayi magana Asadul Islami daga Abuja Allah ya masa albarka amin shi ma ya fito yayi magana Allah ya musu albarka amin wani bawan Allah a Gombe Malam Adamu wane Dokoro Allah ya masa albarka amin kai suna nan da yawa daga wasu jihohi Allah kai musu albarka amin to ya yana nan Bauchi muka ji shiru za mu tambaye su za su bada amsa mun kun sa ai tambaya ne muka ce zani kun sa abun mamaki wallahi tallahi Allah shine shaida kun san duk malaman da suka yi magana akan wannan abin da aka kokarin yi mun na cin mutunci na keta alfarmana wallahi tallahi ba wanda muka yi magana da shi akan matsalan Bauchi sai mutum ɗaya tak mutum ɗaya dana shine Musa Lukuwa shi ba bugo mun waya yayi da ban dauka ba daga baya na ga wayar sai ne calling din sa back sai ce mallam na ga miss call ɗinka sai ce Allah ga wata mallam abin da yasa na bugo maka muna shiga social media ne muna jin abin da ke faruwa a Bauchi don Allah ina so in ji daga bakin ka me yake faruwa ne shi bayan yayi magana ma tukunna fa sai da ma yayi magana tukunna ya bugo mini kar ka dauka a ce wanka abin yayi magana ce sa masa ra'ayi
amma kaman bella yabo billahi alladhi la ilaha illa huwa mutawatta tawara shi kan wannan matsala ta bocewa sada ba mutawatta tawnawa ba wane ne murtala sada ma kai ba mutawa magana shi ma he ba dai wannan magana ma ni ko a rayuwa na haka na gombe billahi alladhi ba mu magana shi ba amma wasu kusan abin da suka fada wai abu mahada dauko hayan malamai ne ka ji dinan ne ka ji la'anan ne to kuna ƴan siyasa da babu da ke ba don Allah kuke yi ba ba kwa yan uwantaka na Allah ku ne sai kun dauko haya daga wani gari an zade ya zo ku zo ku taron dangi mu abinda muka dauka abinda ya samu malamin Sokoto ya same ni ko na ki ko na so in aka ci mutuncin malamin sunna Abuja ni aka ci mutunci in aka ci a Kano ni aka ci wa in aka ci a Sokoto wannan haka yake a musulunci wanda bai zama wani ba malamin sunna bane da haka mu ba dauko hayan kowa yawa in kuma kace mun yi magana da su mi la'ana mu ci Allah tsine mai ƙarya kace amin balle kace ra'ayi muka cusa musu daga nan waɗannan malamai wallahi idan ahlus sunnah najeriya suke rashi irin su malla dalla yabo kusan hannu aka kunkuka kun san dalili duk inda aka taba wani abu malla dalla yabo zai fito yi magana shi ba wani haka murtala sada haka Musa Lukwa yaya aka yi malaman mu na Kano kafin zo Bauchi waɗanda ba a wata biyar ba a wata shida sai sun zo Bauchi kai tun zamanin Ma'azu suna shigowa zamanin Isa Iguda suna shigowa zamanin Yambe suna shigowa kai kudaden ma da ake ba su in sun zo tafiya na sallama ni na sani me yasa suka ja baki suka shiru na san kuna da amsa su ma suna da amsa kuna da amsa suna da amsa ba ma so amsan ku su ba da amsa me yasa suka shiru akan wannan matsalan sun santa kan bata shafe su bane su bada amsa kan wanda aka taba ba suna yake karantarwa ba su bada amsa wanda aka ci masa mutunci ba musulunci aka ciwo ba su bada amsa su malaman kanan da suke zuwa Quram nan ɗan Quram ɗan raraka they kept silent ku bada amsa ka ba mu su da su bayar sai Sokoto da suke nesa da mu Sokoto kun san abin da yasa malam dalla yabo baya raraka baya raraka baya Quram Musa Lukuwa baya raraka baya Quram Murtala Sada baya raraka baya Quram Asadul Islami baya raraka baya Quram Adam Dokoro baya raraka baya Quram wannan ya ba su yanci ya ba su yanci ya samar musu da yanci su yi magana akan kowace matsala kan kowa kuma su yi mudafa suka samu yancin su haka ne ko ba haka bane amma su wancan da suka yi shiru ai kun san dalili su ba sun sani kai ka faɗa amma su sun sani kuma duk mai hankali ya ji ya sani ya san dalili domin daga inda aka ci mutuncin mai karantar da sunna yau gobe kai ne jibi kai ne kuma wayanka da dabaranka bai sai fitar da kai ba domin duk hikimanka da dabaranka ba kai manzon Allah ba sai da aka ci maka mutunci to kai waye who are you yau mun ci mutuncin mu kun yi dariya kun ji dadi saboda dan abun da to gobe ku ne gobe ku ne kafin zo na Bauchi dan zo kan na Bauchi kun san idan suna son su kare kansu ko kuma su kare manhajin su na neman kuɗi sai su dangana manhajin zuwa ga manzon Allah sai su ci ayi magana abin da ya shafi ko gwamnati ko mulki ko mai sarauta ba manhaji ne na ahlus sunna ya kan minbari ba a manhaji ne na ahlus sunna amma ba an saba manhajin ku na neman kuɗin ku ne ku zama manhajin su na neman kuɗin su saboda ba su iya magana ba in suka yi magana za a hana su abinda ake ba su ko ba gane ba ne in suka yi magana sun barar to da haka nan dole su ce ba manhaji ne na ahlus sunna ba to bari mu ga su a ahlus sunna na san dai in aka ana maganan malamai a salaf in aka imamu malik ka san ai an kawo malami ko to ga tambaya ku waɗannan malamai imamu malik da aka buge shi aka ɗaure shi suwa suka buge shi kuma akan me aka buge shi ku ku bada amsa ku waɗanda kuke ba manhajin ahlus sunna bane magana akan membari ko magana a fili suwa suka buge shi
suna suka daure shi kuma kan me ku malaman ku ba da amsa Imam Ahmad ake ce masa Imam al-Sunna an buge shi an daure shi shin suwa suka buge shi kuma akan me aka buge shi ku ba da amsa ku wadannan malaman da kuke ba manhajin al-Sunna bane ku ba da amsa ku ba da amsa ka tawo wadanda duk wani al-Sunna na duniya yake gadara da shi daga wancan zamanin zuwa Sheikhul Islami yayi kurkuku sau biyar a Masar ya je Syria yayi sau biyu a kurkuku bayan mutu shin akan ne duk wannan daurin da aka yi masa da duka din da mutuwa dai a gidan kurkuku me ne tinsa me yayi kuma suwa suka masa haka kuku ba da amsa ku da kuce ba manhaji ne a al sunna ba almajirin sa Ibnu Taymi da aka yi masa tsirara aka yawo da shi a cikin gari da jaki ana walakanta shi suwa suka masa kuma akan me aka yi masa ku ba da amsa mu dawo nan Sheikh Abdul Wahab na Saudiya da aka dinga karaya da shi har aka kama shi har aka masa walakanci da aka yi masa har ya dauki makami suwa suka yi masa akan me aka yi masa ku ba da amsa wanda yau Saudiya har suke cin gajiyar sa kamar yadda sarakunan kasan Hausa yau da mu zo suke cin gajiyar dan kodiyo sarakunan Saudiya suna cin gajiyar Muhammad al-Wahhab ne suwa suka yi masa kuma don me aka yi masa malaman ku ba da amsa ku ba da amsa mu dawo nan kasan Hausa tun daga irin su Muhammad al-Magiri su gotum na Nafi me aka yi musu anan da suka kawo musulunci suwa suka musu kuma akan me aka yi musu rarrabo zuwa dan kodiyo ka tambaye shi dan godiyo da sarki Yumfa da sarki na fata da sarki Yakubu da bawa jangwarzo me dan godiyo yayi musu me suka yi masa har ma ta kai me ya dauki makami aka gobza Allah ya taimake shi akai har aka kafa masarautun Hausa yau sarakuna Hausa suke cin wannan ne ku ba mu amsa ku wannan malaman ku ba mu amsa ku ce ba mana jini ya suna wato na fito da zaluman gwamnati mu dawo kan wannan na kusa kusa na Sheikh Abubakar Gumi wanda kuna ce uban ku ne eh uban ku ne ba mu je bada ba to tun da uban ku ne kuma mun yarda uban ku ne shin a zamanin Buhari lu'atu atabina 83 an kama shi ko ba kama shi ba an gaice ko ba gaice shi ba suwa ne kokarin ma aka mai da shi gida baban gida duk kuma suna da rai da yayi bugunan kai a lokacin da Iran Simatiku na aka yi jiwo mulki kuma zai guci kuma da aka yi na Kaduna an kama Abubakar Gumi me ya kama shi ko me za a kama shi kai shirun da yayi ne kuma yadda kai shiru aka ga kama shi yana gida yayi shiru kamar da kuka shiru shi ma shiru aka kama shi a ku ba mu amsa munafukai nake ya Allah masu rusa musulunci da sunan musulunci ku ba mu amsa munafukan Allah maciya amanan al'umma kun mai da manhajin koram manhajin neman kudi da sunan manhaji na musulunci ai zalunci ku shiru kuna neman kudinku a wajen yan siyasa a wajen gwamnatoci suna amfani da ku azzalumai sai da Allah daura musu sallauci daga ko kekken abun hawa ba su da shi wasu su ma gidajen haya suke ba su yadda arziki na Allah ba ne kuma mu amsa Abubakar Gumi abin da aka masa a ƙasar nan kuma wanda yake kai yanzu shi ne a kan matsalar aikin haji ai mu musan matsalar ai ba shiru yayi ba Abubakar Gumi ai ba shiru yayi ba kuma ma barin tambaye ku ku ba mu amsa me bambancin ku da malaman bid'a me yasa malamin bid'a ba a kashe shi kun ji malamin bid'a da kashe shi a ƙasar nan me yasa malamin bid'a ba a daure shi kun ji malamin bid'a da aka daure shi a ƙasar nan me yasa eh kuma malaman me yasa ai da malaman bid'a ba a daure su ba a kashe su amma malaman sunna nawa kashe a Najeriya nawa kashe nawa ka daure to kaga ya nuna maka waɗannan munafukan malaman manhajin yan bid'a suke tafiya kai shine ai shiru kan zalunci ko ba haka bane duk da wanda bata kunshi abu hudu ba ƙarya ce ƙarya ce ƙarya ce duk da wanda babu tauhidi a cikinta a kori shirka a tabbatar da tauhidi kaji daya a kori bid'a
a tabbatar da sunna kaji nawa biyu a yanki azzaliman shugabanni a gaya musu gaskiya da kuma tsayi da adalci da kuma hana fasadi a ban kasa NBDA kuma abinda suke yi da ire-iren waɗannan malaman sukan dauki wani bangare ne su bar wani bangare ko gane bane NBDA sun tsaya mai magana tarbiyyar mutanen su da magana kan shehunan su a bangaren yan shiya suka dauki magana kawai gwagwarmaya da gwamnati magana tauhidi ba ruwan su magana yaki da bid'a ba ruwan su to waɗannan ma masu ƙaryan sunna su ma su dauki wani bangare ne sun yadda su yi magana kan bid'a sun yadda su yi magana wani lokaci akan tauhidi amma akan zalunci kan ba ruwan su sun zama kamar yahudawa ko ba ka suka yi bane to kuma da amsa waɗannan kuma ga wata tambaya da yake so muku bari mu koma tarihi a baya wannan ba ma manhaji na salaf kawai waɗanda aka ce wai daga irin sun Imam Malik zuwa lokacinmu ba tun daga annabawa shin annabi Musa me ya hada shi da Fir'auna me yayi wa Fir'auna me yayi wa Fir'auna me Fir'auna yayi wa Musa muna so ku ba mu amsa kun ce ba manhaji na salaf ba abinda ba tsakanin Fir'auna da Musa me ya faru ya zauna ne ya shiru yadda kuka shiru ko ya fito ne ya bayyana gaskiya Annabi Ibrahim ya rage da namarudu. Me ya rage da namarudu? Ku ba mu Hamza, ku ba mu Hamza. Manzo Allah me ya rage da shugabannin Makka? Me ya rage da su? Na ji wani zindiki. Wai na mero bella ya boraji. Wai ai ba addu'a mummuna addu'a kan shugabanni. To to ko da shugaban zalimi ne ko to annabi Musa da yayi addu'a kan Fir'auna ko bai yi ba haka dai haka dai annabi Nuhu yayi addu'a kan shugabaninsa ko bai yi ba har ma ce rabbi la tazar alal ardi min alkafirin dayyara shi Nuhu ma da ransa ya baci ma ce duk halakar da kafirin duniya duk galabar kowa ban kasa to shi kuma ba kaga wani shuba da suke kawa ai Imam Muhammad ya ce idan yana da wata addu'a tsakaninsa da Allah kwaya daya da yayi masa alƙawari da ita to zai dai dauki wannan addu'a ne zai bayo shugaba ita yayi masa ita to da Imam Muhammad ya faɗa ko da shugaban azzalimi ne haka ya gaya maka ai akwai shugabannin zamanin sa Mahmud da Mahmud ya masa addu'a da wanda suka daure suka fike shi ya masa addu'a gaya mana inda yayi masa gaya mana kai da kada ki magana Imam Muhammad ka karkatar eh da azzalimi shugaba yayi addu'a da kai idan kun ce ma Fir'auna kafiri ne mun yadda Namrudu kafiri ne mun yadda na du kafiri ne mun yadda to sai da Jibril kuma da addu'a kan Hajjaj fa Hajjaj kafiri ne dai mummuna addu'a sa har ba ce ma daga kaina ba za ka sake kashe wani ba kuma Allah ya karbi addu'a sa shi kuma ba ka sai ce to ai wancan ai annaba sun yi kafirai ne eh mun ji mu bar shi haka to sai da Jibril fa sai da Jibril shi kuma da addu'a kan Hajjaj fa Hajjaj kafiri ne eh kuma mu amsa ku ba mu amsa masu ƙaryar ilimi maciya amana ka abun bakin ciki wadan gidan malam Yahuza Bauchi sai na ga wai yana ya zagi malam Bello Yabo wai malam Bello Yabo bai da albarka to mun ji bai da ita kai kana da ita to Allah ya ɗebe ta ka albarkan ku ce amin Allah ya ɗebe albarkanka Allah ya ɗebe albarkanka na san wannan magana malam Yahuza ba zai goyi bayan ta ba wallahi dan neman duniya ne kawai dan sai wannan magana ni na ga turo mai ita wai Bello Yabo da albarka inna lillahi wa inna ilaihi raji'un shugaban kungiyan kun tajar da kake gadara da ita sau nawa Bello Yabo ya fito yake kare shi yake mai da radi akan an taba shi da Dr. Khalid sakataren jama'atul Nasir Islam ya taba shi ba Bello Yabo ne ya fito ya kare shi bane ko kun manta ne ko shekara guda bai kai ba to wanda ya kare malamin ku ya mai da radi yau shine kake ce bai da albarka ko saboda an baka SA a gwamnatin zalunci ko saboda an baka SA Allah ya hada ka da talauci talauci na har abada kuma Allah ya hada ka da walakanci na har abada amma Musa malai huziya ya baranta da wannan magana wallahi malai huza in dai irin waɗannan ne bai bar baya ba wanda suka mai da dukiya ita ce da su zagi malami ne karantar da adiwa kace mai da albarka saboda an taba gwamnatin dan siyasa
wanda shekara hudu ne an gama ko takwas ma an gama ko rabu kai ai wannan magana da ragancin raina ya baci nace ba komai ba komai tunda kace bai da albarka to kai Allah ya ɗebe maka albarka in ma kana da ita to Allah ya ɗebe ku ce amin Allah ya ɗebe ma albarka amin amma wallahi mu san Allah ya bayyana da albarka wallahi mu sani kuma shugabannin kungiyar kamar sun san Allah ya bayyana da albarka sun sani son duniya shege abu ne inna lillahi wa inna ilaihi raji'un inna lillahi wa inna ilaihi raji'un wallahi duk wanda zai fito ya zage mai karantar da addini wallahi ba zai taba kaiwa ba koda malamin addini ne yana kuskure ba zai kaiwa ba zai kaiwa to mu dawo nan malamin mu na Bauchi na'am ko san ban manta ba kokalwar nan tana tarkizi me yasa malam Bauchi suka jaba shi suka shiru ne kanne abun a garin su a jahar su sun fi kowa sanin abin da yake gudana kai lokacin da wannan gwamnatin mataci majoritin sai rinka suka same ni suna taya ni murna har office ina ɗaya bayan ɗaya to yaya aka yi yanzu da wannan abu ya faru kuka jaba shi kuka shiru har ana gayyatar ku shan ruwa gidan gwamnati me yasa muna son ku ba mu amsa me dalili amsa muke so akan bai shafe ku bane ko ya muku dadi ne ku ba mu amsa eh ku ba mu amsa kun yi shiru kun san waɗannan malaman da ƴan siyasa sun fa'ince su billahi allazi la ba maƙiyar su irin su ba maƙiyar su irin su kun san dalili su waɗannan malamai uwarsu ba ta mutuwa ubansu baya mutuwa duk mijin umma baba ne duk matar baba uwa ce waɗannan malaman uwarsu ba ta mutuwa ubansu baya mutuwa domin kusa abin da suke yi ai ita wannan gwamnatin ba su yi ta ba in kuma sun yi ta ga yamun hudu ba ɗaya tak da suka taɓa yi na a zaɓi wannan gwamnatin ko kuma suka ce wancan gwamnatin ta baya ta yi zalunci ga yamun ɗaya cikinsu babu to ya aka yi da gwamnatin ta ci kuma suka koma gindinta kaga ubansu baya mutuwa uwarsu ba ta mutuwa yanzu manne to yanzu idan wannan gwamnatin da ta faɗi wata ta zo to za su koma gindinta to kenan ka gashe ba masoyansu ba ne maƙiyansu ne sun je jikinsu ne don abin hannunsu amma mu ne masoyansu mu ne muka ba da rayuwarmu muka fitar da tsoronmu muka musu kamfe muka nuna kurakuran wancan gwamnati amma yanzu kuma suka zama ƴan adane su waɗannan malaman suka zama ƴan adane su ne ƴan aci su ne kujeran umara su ne kaza kaza su ne ruwan kaza su ne kaza to kaga mutumin da bai so ka ba sai da ka samu abun hannu da ala masoyinka ne wanda da can baka samu ba ya so ka shine masoyinka na hakika ga Allah to waɗannan miyagun malaman duk gwamnatin da ta zo sai an yi da su dan da su dale duk gwamnatin ta zo sai sun dale daga karkace wajen sun je jikinka don suna son ka ne don suna kaunan ka ne don mukamin da Allah ya baka yau kana faɗin aka kai ka AFCC dariya da su yi billahi lillahi sun yi dariya kuma wata tana zuwa da su dale da su za sha ruwa a gidan gwamnati da su za tafi aikin haji da su za biya kuɗin umra da su za raba abinci da su ne haka nan ƴan siyasa wawaye ne wautarsu ta kai ma ba sa gane masoyansu ba su gane maƙiyansu saboda zai a corrupted zai a corrupted saboda barnansu Allah ya toshe kwakwalwarsu ba su gane masoyansu na hakika ba su gane maƙiyansu na hakika su ɗauki gaba ma su ɗora wa masoyansu su ɗauki soyayya su ɗora wa maƙiyansu haka suke ko ba haka suke ba ne alhamdulillah alhamdulillah gaskiya addini take duk waɗanda suka je shan ruwa gidan gwamnati ga yaman ɗaya da ya faɗa harafi ɗaya a kanku lokacin da kuke gwagwarmayar neman wannan gwamnatin o yanzu ne kuka da mutanen kirki a wurinsu ko mu ko mu ne maƙiya ko mu ne abokan gaba ko ku ba mu amsa ku ba mu amsa to abinda muke gaya muku malaman Bauchi wa illa tansuruhu
فقد نصره الله. كن غانوا آية وإن إلا تنصروه فقد نصره الله. إلا تنصروه فقد نصره الله. إن بكو تيمكي منزون الله با الله يتيمكي شي. إن بكو تيمكي إدريس با الله يتيمكي شي. ما يكا سنزو دقا وجنبوشي كما سنكا ما يكي دقا وجنبوشي وسما سنة ندعوة داسي wallahi ba mutum magana su ba labari yake bani sun ce sai sun yi suma kai akwai malamin ma da yace shi dai zoboci da yasa ci guda anan saboda an taba dan uwan su amma na bauci ba taba dan uwan su ba ah ba wayan ta mun ta kasu ba taba ba ba ruwan su su kan ma sun magwai ba ma abin da aka yi su ne ma suke zuga su su ne ma suke ingiza su su ne ma suke musu ingiza mai kan turuwa dan dan abin da ake ba su kun yi asara kun kuma ji kunya alhamdulillah al'umma bauci ta gane wadannan malamai yanzu ba su da kima ba su da daraja ba su da mutunci sunan su ɗan raraka sunan su ɗan koram ba ne ganin su da kima kuma tukunna yawa amma mu alhamdulillah la fakara wallahi Allah ya ba mu kima kun san yanzu cikin garin Bauchi ban yasa shi ga da rana ba hatta arna ma kokari suke su yi hannu da ni ba ma musulmin ba wanda ba musulmi ba ma kokari yake gani to wannan daukaka ba ta Allah bane ko ba mu ne mai ta ba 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 kuma ne manta in ta zo ba mu muka kira ta ba amma sai dai ku mutu da hasada na gaba yayi gaba kuma wallahi ja bakin ku ya shiru ba dai ba dai samu mu shiru ba duk abin da za ku fara ku je ku fara ala lahi tawakkalna kuma kullun yusibana illa ma kataba Allahu lana huwa maulana wa Allah fa la tawakkalul mu'min mu dogara ga Allah duk abin da kuje ku yi amma kun ji kunya wallahi kun ji kunya dauki ya zo mana ga inda ba ma tsammani wallahi dauki ya zo mana kuma yana kan zuwa ala la kalla yau koda dai mun san abinda kuke nema ba zai iya bari ku fito ba fito baki ku yi magana ba ala kalla ai ko waya malam wallahi mun ji abin da ya faru da kai wallahi malam ba mu ji dadi ba amma kasan mu ba za mu iya magana ba sai ce na baka uzuri na sani na baka uzuri na sani abin da dai hada ka magana amma ko waya ko waya to me za da duka kuke ta kawo mun chaffa oh a lokacin kun ga cewa malam Idris zai miƙe kafansa mai har gwiwan hannu ke ne yiwa kuma ku nemi wata alfarwa malam Idris yayi muku da ku ga ba haka bane shi ne ko koma gefe ko jalje ce a malam wallahi mun ji irin cin mutuncin da aka yi maka an walakanta ka an zage ka an maka abubuwan da ko dan ta shafe kamata a yi masa ba a gwamnatin da ka taimaka wajen zuwan ta malam kai hakuri ai a karbawa mu gwiwa ba wanda ya haka cikin su ba wanda yi ba wanda yi cikin su ba wanda yi babu wanda yi ba wanda yi ba wanda yi kuma billahi alladhi na san bakin su da cikin su ne hana su yin haka cikin su da bakin su saboda dan abin da suke tsammani saboda in sun fito sun yi magana kana cha to suna tare da malam Idris da kan kenan cut up sai a yanke abin da suke tsammani to amma da a waya dan mun yi waya da kai dan fada ba wani ne dan fada ba wani ba zan ga ya mai gidan naka ba sai ga malaman Bauchi kun ji kunya kuma ba inda da ku je da wannan munafurcin idan kura idan zaki ya ci gada gobe zai ci batsiya in ya ci batsiya gobe gobe zai ci zomo abinda ya ci doma ba zai bar awai ba zaki baya barin kananan dabbobi a daji sai na da ya mutu ko gane ba ne to ku yi hatara ku yi hatara wallahi munafurci da shuru ba na malamin sunna bane manzo Allah ce za a yi munanan shugabanni a kanku wanda ya yi bara'a ya kubuta wanda ya yi magana shi ma fa ya kubuta ya aminta kun ki bara'a kun ki inkari kun ki bara'a kun ki inkari har ma kuna daidai musu gindi kuna nuna ma daidai suke kuna duna daidai suke
kuna encouraging din su kuna karwa musu gwiwa. Yahuda ba abinda kuka yi su suka Allah ya kine musu albarka. Suka hada kai da azzaliman masu mulki. Ana cin dukiyar talaka, ana masa ƙarya, ana masa yaudara, ana saba alƙawari har Allah ya da su ga baki dai tsine musu albarka. Shi ne kuma kuke so ku fada cikin wannan wadin wannan kogin, shi kuke so ku fada dan wani abar banza duniya din. Akwai waɗanda azumin ga baki dai sun kare ne ma yau azzalmai addu'a. Ku yi ta yi. Ai wancan gwamnati ma yi kun yi. Ko ku yi bane. Aka tare gardawa suka dinga sauke Qur'ani ba adadi. Aka dinga tura mutane umra ba adadi. Ya hana ta faduwa? Ya hana ta faduwa? To yanzu ma ku sauke Qur'ani ba adadi. Ku tafi umra ba zai hana ta ta fadi ba. Insha Allah. Don Allah bai gomban zalunci. Insha Allah. Allah bai gomban zalunci. Ku yi kai. Ka san hannuno su. Sai neman kuɗi. Suna sauke Qur'ani haka manzon Allah haka sabai suka yi haka suka yi hajjara ana sauke wani mai Qur'ani haka suka yi kun fara da bid'a kun kare da bid'a kun kare da kwaron kuma ko wani ta can din nan a shekarun baya na jara zaman Isa ya gudu ya koya mai ne a jin a wani uzin da tam din ne ya shiga gidan rediyo wai ya sauke wa gwamna Qur'ani sau 27 ce kai aiki dama dai an baka dan wani abu mana ko 27 bai alai a gidan rediyon ku nake yana fada gabtaro inji filani ku duba sunan wa mubtadi'at me ya fada game da masu karatun Qur'ani su nemi kuɗi da shi ana karanta mun ku je ku duba sunan wa mubtadi'at abin da ya fada kai wanda mai neman kuɗi da Qur'ani ne mutakassibuna bil Qur'an ku je ku duba me ya fada kansu me ya fada kansu manhajin salaf ne wannan shi ma manhajin salaf ne waɗannan malamku tana musu da lokacin da Boko Haram ta taso tana kokarin tasowa shekara guda ne ina karatu anan ba shiru suka yi bane kai ba ma shiru ba tukunna ma goyen bayan abin da suka yi ko ba goyen ba suka yi bane sai da suka uwar bari tukunna sai suka janye suka ingiza yaran suka dawo ko ba ka kai wa yaran bane suka munafurci yaran suka munafurci yaran oh shi ma wannan munafurci shi ma manaji ne na snap shi ma manaji salam ne kai wa mutum in gidane kan turuwa kana gani mutum a kuskure ka ki masa gyara kuma ka tura shi a kashe shi ko ba ka kai bane ai ya ku kai kuma tarihi bane manta da wannan ba kuma zai baje ko shiru lokacin da ake kashe su amma ku kai ingiza su har yanzu wannan dabi'an bara ku batta ba ko har yanzu gari bai bare ku ba alani ya alil ladina amanu an taksha qulubuhum li zikrillah har yanzu lokaci bai muku ba to bari mu je wajen iyayen gidan naku bari mu mata bari mu je wajen gwamnati to wancan turmi na farko da muka yi kura ta tashi aka yi zagi aka yi ashar aka yi tutsu mu da duba wasu haka dai faru ba mu abinda muka dauka a lokacin za a bi abinda muka faɗa ne menene wanda yake na daidai a dauka wanda ba daidai ba sai a zubar mana da kayan mu a zubar mana Idris da kayan sa in ma wani abu ne bai fahimta ba ca ai ba da Idris ai nan baka fahimta ba ga fa yadda abun nan yake amma ina sai zagi sai cin mutunci sai ashar sai makirci duk lokacin da suke wani abu ko su kara dauka kani ne ko gane bane wala dauka kani suka yi duk lokacin da kai fada da mai gaskiya ka aibanta shi wala kana tallata shi ne yanzu ba tallata mu zuwa wajen jaha ne wallahi su ne da sun bar magana sun yi shiru da su dalla ya mu ba su sani ba da Musa ni kuma bai sani ba da bai mutala sa da ma bai sani ba da asalin Islam bai sani ba da wai bin ba su suka tallata mu su ba sani ba saboda jahilci wala da abun ya tafi sun mutsu dai ne su mutsu ba wani ma da ne ta ma mutsu ma matsalar amma suka ce a'a
kai duk wanda aka masa nasiha ko gyara ko da gyara ne da gaba daidai bari farko yace alhamdulillah zamu duba to wannan ya rabauta amma duk wanda ga wannan gaskiya ya fara zagi wannan ya halaka wallahi kuma abin da ya faru da su kenan wallahi da lokacin da muka yi shi oga kwata-kwatan yace alhamdulillah Allah saka malan da alheri mu zamu duba abin da ya fada wurin gyarawa mu gyara inda bai gane ba mu ganar da shi da duk wannan abu an wuce shi ko da ba wuce ba sai suka nuna su mutakaddirai ne to yanzu ga abin da ya jawo musu ku shiga cikin gari ku ji wallahi kowane lungu na gari na tsine musu ake in ba ku sani ba la'antar su ake kuma billahi alladhi yau da aka kawo akwati sai sun fadi a yau asa akwati sun fadi a Bauchina ko su suka jawo su suka jawo rashin iya siyasa ta kamburanci mutanen da suka yi ka nuna ka fi karfin su ba su ga maka ba in sun buga maka waya ba za ka dauka ba in sun ba ta ba za ka yi reply ba baraka yi ba saboda kai ka fi karfin wannan to shikenan akwai lokaci ai na ga muku ta Aminu Dini Aminu Kano yace duk wanda ka saka masa matakala lada ya hau sama in yace zai to maka ya dauke ladan kaga ta inda zai sauko ka dauke ladan kaga ta inda zai sauko zai duro ne zai tsaya sama ne ai da yawo to ya tawo ma yawo a wancan karo mun yi maganar cewa akwai alƙawura da aka yi ba cika su ba haka ne to dan wannan kilibi da na saka kun ji abin da ya faɗa shi da kansa da bakin sa mu ba mu yi kowa ƙarya ba yace ma'aikata ba a musu promotion kun ji daya ma'aikata ba a biyan su kuɗin hutu ma'aikata ba a musu training haka ne waɗanda suka gaji da aiki suka yi retire ba a biyan su fansho ba a biyan su gratuity yace noma ka babu kayan noma albashi ba a biya malaman makaranta ba a biyan su to abun tambaya nan gwamna menene da kai menene da kai a cikin wannan duk abubuwan da ka faɗa me daya ya bada amsa me daya ka cika har yanzu nan ga yara suna wucewa daga jarakuna mata sun zama yan garuwa ko ba ka bane pension ana biya gratuity ana biya kudin training ana biya kudin hutu ana biya promotion din an yi kuma ba a biya in an mai mutum promotion ma ba a biya albashin yau nawa ga wata a'a ba hudu ga wata bane a'a 34 da ku ce 34 wannan watan mai 34 ne wannan watan mai 34 ne to abun tambaya nan gashi da lokaci da na saka muku muryan gwamnan Kaduna El Rufai bayan strike din nan da aka yi a jihar sa ya fito fili yayin speech wa mutanen jihar sa yace grant da suke samu wato allocation na Abuja yace suna samu biliyan hudu ne da yan wadansu abu yace idan ya zo biyan albashi abinda yake biya naira biliyan uku sai ya zama dan sauran kudin kadan ne dan sauran kudin kadan nan ba zai kai wa al'umma aiki ba alhali ma'aikatan nan goma ne kawai cikin 100 na mutanen jihar Kaduna haka ya faɗa gashi a wurina to abun tambaya a nan magar sai ce biliyan uku yake biyan albashi to sai ka yi comparing da ma'aikatan Kaduna da na Bauchi
wani suka fi yawa da local government din Kaduna suna da local government wajen 20 da nawa 23 Bauchi na da 20 daidai yaya aka yi albashin Bauchi ninka na Kaduna har ma yaji ninki ya zama biliyan 7 shi kuma yace biliyan 3 yake biya shine muke son a ba mu amsa kan wannan muna son a ba mu amsa yaya aka yi haka kuma shi kansa na Bauchi ginshikin albashin Bauchi ya kasu gurare ne guda 6 na daya akwai PHCA akwai LEA Subet akwai LGS an gane wato local government kenan akwai na state pension akwai local government pension akwai state payroll wadannan su ne ginshikin albashi guda 6 na Bauchi idan ka bi su ga baki daya daga lokacin MA tun daga March har lokacin da shi yazo ya karba sai ka je ka koma na MA ka bi payroll din ga baki daya da wadannan ginshikai guda 6 da na ga maka ka ga shin nawa ya karu nawa ya rabu yanzu abun mamaki idan ka koma state payroll dama shine babban gurin ciwa-ciwa shin tunda gwamnatin nan ta hau ta yi karin ma'aikata ba ta yi kari ba to yake kudin ya karu in ka zo dai yan pension tayi ka ce yan pension to wani bangare ka ce zai karu domin me a ce an samu wadanda suka yi retire an cire su daga payroll na state payroll ko na local government payroll an dawo da su na menene na pension to amma in an dawo da su an ce zai karu to amma kuma ina wanda suke mutuwa ai ko da suka mutu ya kamata idan a state idan a pension ya karu to ya kamata a state ya ragu tun daga can aka janyo su to na state din ma ya karu na pension din ma ya karu hau ya rafi da wannan wanda mai hankali da yadda wannan na state din ya karu na pension kuma ya karu hau ku ba mu amsa Kaduna su biya biliyan 3 mu biya biliyan 7 hau wani makwaci zai daidai wannan to waɗannan abubuwa ne muka fito da su ake jin haushinmu kuma wallahi wani abun ko kaki ko kasuwa ka yake gaskiya ne ka shiga cikin gari ka gani masu fansho da gratuity ɗin nan kun san cikin azumi nan na yi wani announcement kun tuna ni na kayyade abun zuwa mutanen anguwan nan ne nace duk wanda ya san ba a biya shi pension sa ba ko kuma yayi retire ba amma cikin a sa shi cikin payroll ma na pension ba ya zo zan taimaka masa da abun abinci billahi alladhi la ilaha wasu daga wasu anguwa suke zuwa daga anguwanni wani ya ce wata 6 wani ya ce 10 wani ya ce 10 kai ko da ma yadda ce kamar rantsuwa yadda ya rantsa da Allah ce wallahi tallahi wata sa 12 ba biya shi ba na je na dauko masa buhun shinkafa an ce ka je ka ci to yanzu duk waɗannan abubuwa mujaba ki mai shiru saboda abin da muke tsammani wallahi mun ci amanan al'umma kai the worst part din ma wai yanzu idan kudin ka ya makale in kana son ya fito sai kai kamun kafa ko ba ka bane akwai wanda kai kamun kafa da su kuma kudin ka ci gaba da fita yanzu Allah wannan adalci ne kai wahala kai aiki amma wai sai kai kamun kafa tukunna kudin abin ka ya fito to yanzu duji wani abu akwai masu gonaki da yawa akwai masu fili da yawa an gwamnatin ta karbi filayen su ba biya su ba kuma an ce ba za su yi noma a wurin ba an karbi gonanka an karbi filinka ga damuna ta zo kana zon ka gyara ka noma an ce karkai kuma ba biya ka ba ina adalci kenan in ba ka zo noma gona ta biya ni in yi gaba ba ka zo noma filina biya ni in gaba to baka biya ni baka hana ni noma da ne rage ne wata gonar halin da ake ciki nan yanzu anan Bauchi mutane ɗaruruka suna nan an karbi gonakin su da filin su ba biya su ba an zo ana ta rushe rushe a cikin gari to wayan tambaye ku shin wannan rushe rushen da abin da yake damun al'umma yanzu na talauci tun daga 'yan kasuwa
zuwa ma'aikata wannan ne mafi muhimmanci shin wannan hanyar da ake yi wa yake bin ta ne yace me rai ne in akin ka mutu waye da bi din mutane suka mutu waye da bi hanya sai sa wannan siyasa yake cewa da ka gina hanya gare ka fara gina mutane domin in baka gina mutane ba ka gina hanyar hanyar ba mai bin ta kariya ne waye da bi hanya kai in yunwa ta ka da kai a cikin gidanka zaka ma fito yunwa ta ka da kai a cikin gidanka zaka fito balle ka bi hanya to wannan hanyoyin ma da ake ta rushe rushen su lokaci zai yi za a zo a bi su da tape ɗaya bayan ɗaya za a ga kilo nawa ne za a zo da tape za a gwada a ga kuma nawa ka ware musu ai wa ya san naki mu masu hankali ne da zo za a bi kilo nawa ce kaurinta nawa ne nawa aka ware mata duk wannan za su fito ma mutanen boci yanzu ba wannan fashe-fashen ne damuwarsu ba ba wannan damuwar ne ba shi ne damuwar mutane ba yanzu suna kokarin survival ne sai mata fi survival rayuwa ana so ba tsira da rayuwar ne abinci ya yi tsada ba kuɗi hannun al'umma ƴan kasuwa ba sa ciniki to masu zuwa su muku cinike su ne ma'aikata ba biya su ba da me ya zo sai ce sai yayi ƴan kasuwa gaje sai hamma suke yi a shaguna ba masu ciniki eh bacci kasuwan bacci wata sauran wata kasuwa a Kaduna kasuwan bacci so gaskiyar magana mu abin da yake faruwa a jihar mu ba mu goyon bayan sa shine gaskiyar magana ba mu goyon baya aiwa kuma mun sauke haƙƙin mu mun fada mun sauke haƙƙin mu mun fada ko ba mu sauke ba mun fada wanda yayi masa dadi yayi masa wanda bai masa yayi ruwan sa mu mun yi don Allah ne mun yi don Allah ne ba mu yi don mu ci wani mutunci ba in uridu illa al-islah ma tsadad wallahi ba mu dan wani mutunci ba mun mutunci ba dan Allah muka yi in an gyara ruwan su in ba su gyara ba mu mun baranta yawa to aha me kake cewa kun san wancan hisabin da muka yi wani yana je wala cewa wai wani wai ba ba shi dama ba na babu kowa dama ya kalubalance ni abinda na faɗa da ba daidai ba da Allah na baka dama ni ban taba hana wani magana ba yawa kada ka tabaru wannan tukunna ci gaba wannan malam suka ja baki suka shiru ba san gwamnati ne suke ba eh gaskiya ne it's true yace wannan malam suka ja baki suka shiru ba fa suna son gwamnatin nan bane da suna son ta su ne ma da su karfafa musu giwa gyaran da aka yi su gyara ko ba ga bane amma sai suka ce ai wannan makiyan ku ne wannan da kaza ne wannan kaza ne wannan kaza ne haka suka faɗa to in da mu makiyan su ne me yasa can ba ku faɗa ba me yasa da can ba ku faɗa ba me yasa can ba ku faɗa ba a ku masoyan su me yasa da can ba ku yi magana ba kuka ci a zabe su kuka yi gom sai daga wancan gwamnatin ta fadi sai daga kuma kuka dawo gindin su saboda uwar ku bata mutuwa uban ku baya mutuwa duk mijin baba baba ne duk mijin inna duk matan baba inna ce ko to asirin ku ya tono talaka sun gane ku awwa na'am ci gaba kai na'am go aha wa alaikum salam magana hanya da kaurinta da kai titin anguwanku eh yawa kaji yace titin anguwansu aka idan aka kashe aka kafa mashin standard na mashin din idan ta dan yi zubi kada sai an shigo su kasa san da majota ai su kasa kaga tikinet nata tikinet na kaurin hanya kaga yana nuna maka bai wuce inci ne ko inci biyu ba kenan ka tambayi wani engineer saboda yayi karatu eh ne to wannan aiki na ce sandan mashin har ta tono kasa kwararru ne eh ya akai haka yace ciwaciwa ne akai yawa ka gane ko lukat ka gane ko don kaurin hanya ko da cikin tsinta zai yi zama 20 15 10 amma ya dawo irin 5 6 4 ba na kana za ta tashi
ban za ce babban mota ma za ta bi gurin za ta fasa shi amma in yayi da kauri shekara da shekaru akwai wata hanya da yambinan ta wajen boto shekara da shekaru ga tana har izubar ta shiga na boto na kai na bi hanya ina gani saboda me very cheap aka yi ta amma da hanya abu very shallow haka ba nan sama bana kana zai tashi an kashe kudin gwamnati al'umma ne kawai sai an wata gwamnati ta zo ta sake in ka je Europe zaka ga hanya shekara 100 nan shekara 100 ba ditch ba rami a wurin saboda me an yi aiki tsakani da Allah duk da tun da ya kamata a ɗebe an ɗebe kuma ta yi kauri wanda duk girman mota duk ton din da ta dauka ba za ta girgiza ta tafasa ta ba tamam mu ƴan Afrika barna rashin gaskiya ciwa-ciwa ha'inci ya biya bata mu shine matsalar mu rashin yin abu don Allah rashin yin abu don ƴan gaba kai mu yi abun ma don kanmu mu ma mu amfana ma ba ma yi balle ƴan bayan mu su zo Allah ya sauka Allah ya saka mana na'am alaikum assalam wallahi bana jin ka kazam kai nisa da yawa eh magana gidan dan gidan malai huza yace malam dalle babbe da albarka yawa kun ji wanda yana mai da martani wa dan gidan malai huza yace idan yace malam dalle ya babbe da albarka to ya tambayi tsohon gwamnan Sokoto sai da yazo har wajen malam dallo ya nemi gafara yace abin da ya malam dallo ba daidai bane to wannan rashin albarka ne mutum yayi maka abu shi da kansa ya gane cewa kai ne akan daidai ya nemi afuwanka waye ci nasara ni wannan kawai ya aini ina da sanin cewa shi babban damuwar sa kudi ne kawai ba wani ba yayi ba dan Allah bane shi ya sani kudi ne kawai ke nema yana gode samu wani ba yayi kudi ne amma tir da kudin da da a baka ka ci mutuncin malamin addini tir da wannan kudin ba za su yi albarka ba ko za su yi albarka ba za su yi ba rashi ba a cewa nayi ma idan yana so ya san albarkan dalla ya goye tambayi shugaban kungiyar su ai sai ya bashi amsa tunda shi yana kilemin cin a tare da su yake ya tambaya awa kuma wannan ma abin da ya mai rashin kunya ne ma ko ba rashin kunya bane rashin kunya ne dalla ya bawa abokin maganar sa bane ya ma duk karfin da gidan nasa Allah sauka sai za mu kace to tunda ya ce dalla ya bawa da albarka to shi in yana da albarka to Allah ya ɗebe ta amin wallahi mu san ma ba bai da ita dan ba mai albarkan da zai zagi malamin addini wallahi babu shi babu shi bai da shi yawa na'am aha to bismillah bismillah na ba ka bismillah ba shi gaske sai wannan ma ga wannan shi ke cewa ba sa shi shuwa gaba ni so na hakika aw mazluma haka ne in sura haka zaliman aw mazluma haka ka ce maki dan uwanka ko yayi zalunci ko an zalunce shi sai zaba suka ce ya rasulullah eh wannan kan yayi zalunci mun san yayi zalunci ai wanda kaza wani mun san wannan an zalunce shi a fili yake an zalunce shi zamu taimaka masa to wanda ya zalunci fa maza Allah ce ka kana hannunsa kana shi zalincin ka taimaka masa ko ba ga bane kana shi ka masa nasiha kai masa gargadi ka taimaka masa kenan in ya bar zaluncin ka taimake shi dan in bai bari ba zai halaka to amma ina so da nan malaman ba ruwan su in an yi zalunci ma goyen baya suke yi goyen baya suke yi yawa goyen baya suke yawa na'am salamu alaikum ana karin tabbatarwa game da maganar sa na saukaka na daukaka yanda ake neman kowa na so ke sa kun je sallan janaza daidai lokacin da kace ba shi ba mu balla gai yayi sallah eh ba Allah ya kawo shi shi muke nema Allah ya kawo shi Allah ya sa kowa zo tafiya jike jalab ci gaba to alhamdulillah na'am wallahi
son zuciya ne hawan sa na farko eh a wurin sa yawa shi ma sani fa ya fa sani shi ma san ba su yi shi ba to amma da ya ce wasu malamai ba su yi shi ba amma yanzu ta suke ko ba ta suke bane da su suka sharuwa cikin azumi ma dai na ga su ai na gani a video din ba ina ga ina biya ga su kiri kiri dan adale dan adale in wata mata za su dale wala wata gwamnati ta jibra su dale wani ba babban riga sa ba sai ta yake wajen hawa motar Allah ya raba mu da korab Allah ya raba da korab da wa alaikum assalam amin ya Allah amin ya Allah eh to a gurguje time amma da yasa yana suke yana damun ka mu ma yana damun mu can baya can baya an gaya musu gaskiya wanda aka ga musu gaskiya suka ga kamar an zage su yanzu wadannan kuma ana gaya musu gaskiya su ma suna cewa ana zage su ne kuma wancan da ba su suna supportin wannan gaskiya wancan da su koma a kamun ka zo ga shawaran ka ai wadancan da suka zo wai suka ce mu hada kai wai da su taimaka mana ce masa nace kuma duk shegiyar darince duk shegiyar darince duk jarkan wacce duk wata kanga bare ne gauta ja ce nace ku din ma yanzu inda za ku zo kan gwamnatin karshe da ku din za mu yi fada da ku din mu yi fada yanzu kaman bella yabon gwamnati ku du aka yi ku a Sokoto ba dai da su su fito na fito da ita ba saboda in dai da ka faɗi gaskiya da ka yi gaskiya wallahi in siyasa nan karka dauka ko da ku tafi da shi lafiya wannan shine gaskiyar magana in dai da ka gaya masa gaskiya wallahi ba dan siyasa da wannan zamanin da ku tafi da shi lafiya ya kamata ku san haka in dai da ka gaya masa gaskiya ba boyo boyo wallahi tallahi ba za ku zauna lafiya ba zai ga cewa ka fitine shi ka dame shi kai gaskiyar ma dai dauka za ka bata masa gwamnati ne ma haka wannan abin da ka faɗa mana gaskiya ne shawarin ka guda daya kawai ban ji abin da yake faɗa wai lokaci bai yi ba da malamin addini za su fito wanda ga ya ga lokaci ya shi ya fito amma mu dai ba za mu fito ba sai wanda ya ga ya lokaci ya fito ya fito mu ba za mu fito mu ba wanda ya mun mulki amma muna son wani ya fito din ai Imam Malik bai alƙalanci ba amma bai haramta shi ba Abu Hanifa bai alƙalanci bai haramta shi ba dai iya bane Imam Shafi bai alƙalanci ba amma kuma bai haramta shi ba dai iya ba wanda zai fito wala da mu goyi bayan sa alhaji da fito mai addini wanda zai ja aya ja hadisi ya fasa a ja baki ba tare da jin tsoro ba to ga dai wani da ga yanzu ma da yake yi kuwa yake yi Na'am, go ahead. Alaikum salam. Eh, anya wa shine da mu mu ba. Eh, yanzu ya kan sa da wani cuta. Dalili ko shine? Eh, malam, kun ga bambance matakin nursery da primary da secondary da tertiary? Eh. Kasan na ana matakin ko primary ko nursery sai su kan fi mu tertiary level. Eh, tertiary level. Eh, manyan makarantu. A'a su yan siyasa suna fada da goal din su suna da hadafin su yawancin yan siyasa sun fi ba da muhimmanci a wurin da su ma za su samu nasu ba wai priority suke duba ba a me su ma in sun yi wannan abu za su samu me yake nuna maka haka idan wani gwamna ya yi initiating din wani project in ya bari wanda wannan project is very important mutane su amfana to idan wani ya zo gwamnan maimakon ya yi kokari ya karisa sai abandon din sai ya bashi me ya nuna maka a'a yawa yau idan wannan siyasa ya kawo wani gini ko wata hanya bai karisa ba teno sai ya tafi to wannan gwamnan da ya zo me ya kamata yi ya karisa to amma zai kirkiro waɗansu sababbin aiki saboda menene ai samu nasa to wannan ita ce matsala ba mu da kishin al'umma ba mu da kishin mutanen mu ba mu da kishin kasar mu sai zaga halin kai in ban da kasar nan Allah ya mata arziki wala tunda da Najeriya ta tsaya ce to Allah ne ya mata arziki kowa yazo ya diba ta kowa yazo ya diba ta kowa yazo ya diba ta kai muka zo muka samu dan wannan sauran Allah ya sauka na'am eh kina go kuna
muna primary ne eh mun gama da nursery kan mun zo primary ko muna matakin abinci ne har yanzu sun ga an kasa gama primary sai a dinga tafiya jami'a kuma ana cici da wuta eh an je jami'a na cici da wuta ga mu ba mu gama primary ba al'ummar da abinci ma yake damun ta abinci abinci yake damun ta ruwan sha yake damun ta wutar lantarki yake damun ta wutar lantarki yake damun ta ba mu ce wannan ba eh hanya yana da muhimmanci tana da muhimmanci hanya amma muhimmancin ta bai kai abinda za a ci a rayuwa bai kai ba ah masallaci yana da muhimmanci amma sun ce ko bai da shi yana da shi har ba manzo Allah ya faɗi ladan wanda ya gina masallaci da gina masallaci aljanna to yanzu a ce ga wani nan zai mutu da yunwa a waje ga masallaci za a zo a gina masallaci da ka bada taimako a wannan masallacin ginin masallacin gara ka dauki wannan kudin ka bada wancan da zai mutu da yunwa dinka ka tsamo rayuwarsa yafi a wurin Allah yafi don in ka tsamo rayuwarsa ya rayu ko a dutse ko a jeji zai yi sallar ko ba ka bane to amma ya mutu ba zai shiga masallacin amma da kamata yan siyasa musu gane kenan kullun gina mutun yafi gina masallaci ko gane bane gina mutun yafi gina hanya gina mutun yafi gina gidan gwamnati wadannan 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 sun kashe kunne garau so ya kamata mu san me muke yi gina mutun yana da muhimmanci yana da muhimmanci saboda komai na'am masa abin ma abin ma a wanda bai sha talauci ba bai san talauci ba eh je ga abin da yake ba ni mamaki abin da yake baka mamaki na'am ya kamata malamai su gane cin arziki ne Allah yake ta Allah ce kwakwalwarsu ne ba su gane ba ya ce tunda malaman boci ba su yi arziki a gwamnatin Isa ya guda ba yanzu ko ba rasu ba wallahi ba rasu ba kun ji abin da ya faɗa ya ce kamata malamai su gane arziki Allah yake yin sa in dai malamai ba su yi arziki a lokacin Isa ya guda ba yanzu ba rasu ba don zamanin Isa ya guda buhu buhu ake fita da kuɗi a gidan gwamnati Arabiya malamai to yau ina suke akwai wani wani ce fa ne wani kai kwalban manja ma wani sai an bashi bashi wasu masu gonaki ma da suka saya sun sayar masu gidaje ma sun sayar masu gonan shanu ma sun sayar littafai ma kwana da gidaje wanda zai kai kasuwa a cikin malaman duko ga gane gane tafi mu suna nan to sai yaya ana magana ga gaskiya ne ya kamata malamai su kowa sanin wannan su kowa sanin cewa la razika illallah huwa al-mu'ti huwa al-mani'u shine mai bayarwa shine mai hanawa ya kamata duk wani malami ya san wannan na'am da a jikin gwamnati ake yin kuɗi da zuban da kokobo wallahi tallahi haka ne da a jikin gwamnati ake kuɗi billahi allazi la yuda zuban da kokobo ko gane bane amma ka san cewa miliyan ɗaya ba ta isa na a wata billahi allazi la ila miliyan ɗaya ba ta isa na a wata inda a jikin gwamnati nake yau ko aiki nake a gwamnati wani aiki zan yi abin miliyan guda ce ma miliyan guda ba albashi miliyan guda to ya ka gani sadaka arziki na Allah ne arziki na Allah ne yawa arziki na Allah ne amma malamai sun kasa fahimtar haka kullun suna goyon bayan ƙarya suna tare da ƙarya wai don su yi arziki akwai wani ma kan dan miliyan shida aka jira gina masa makaranta ya haukace ke ta addu'a miliyan shida miliyan shida miliyan shida ita ta haukadar da kai Allahul musta'an Allahul musta'an to karisa shi wanda bai taba yin kuɗi ba yana ganin arziki akwai wani waye ko dabara haka ne ba waye ba dabara in ya zo shi kenan in ya tafi shi kenan a tambayi wanda suka yi arziki suka rasa ai so sun sani in lokacin arzikin ka ya zo duk abin da ka saba kuɗi ne
in ziyarka ta zo duk abin da ka taba sara da kai okay wani wani ba wala ya tafi ina ji ina gure ko ana ce ne eje za ku albasa ta yanke ana zai da bu lokaci ko dubu 30 ne ko 40 ne kawai yazo da kariya da gaskiya yana bi bashi ya cika mota ya tafi lokacin da yaje ya samu ko ta kasan gwani ce ta yi ruwa ta cika an cika ta an cika ta karje cewa akai ba sai ya biya kudi a dabi a ji an zuma Allah ya zauka na'am da gurguje tayi wanda yake ce malam dalla ya bai da albarka kai daga tubu salmani kake gidan da yake ya tsaya gona ko mun shiga ma na fariye ne ya fi la kace ne ne yana sayarwa kaga mara albarka ko kaje na palliative din shi yake diba yake zuwa yake sayarwa yake kuma shi anguwar su ne ya sani to ka gani a cikin salmanu to ka gani ko dan ba je ko ina ba kun tuna Alibaba da ya walakanta daurawa ya zarge daurawa da sata shi ba karara kowa gashi ya kama da sata bane ko ba shi bane ai din da ka zargi da wani abu da wani aibin da bai da shi wala sai an jarrabe ka da shi zai za kullun kalmai wani sharri mu a rayuwarmu duk abin da ka raka tabbatar da gaskiya ne kada sabani ku sai kai masa kariya an kaiwa sai an jarrabe ka da wannan abu yanzu dubi cikin azumi kamata ya ce an dauki kudi an cire miliyoyi an sayo abinci an raba ma talakawa kamar da Sokoto state tayi haka ne amma ba tsohon wancan abinci na palliative aka dauko ake raba mutane ko ba shi bane ko ba shi bane to ya mai expire to yanzu ga wani abu ku saurara ku ji ministan kudi na ga a daidaita a jarida jiya kowane state an ware mata kudi na coronavirus miliyan dala miliyan 20 dala miliyan 20 dala miliyan 20 kai combatin din sa tun naira dai baka wajen naira biliyan 8 ne da wani abu kai biliyan 8 da 82 ko to yanzu zamu zuba idanu mu ga wannan biliyan 8 din ta zo wannan jaha ne ra'ayi da su mun san da su kuma a jin din za a ba da su a jin din za a ba a karshen jul 38 da a ba da su biliyan 8 da mu ga me da ai da su biliyan 80 kai Allah kai Allah kada ba ne ce wani ibo fa aka gaya masa wani dil da ra'ayi da shi ce aka ce masa biliyan 10 ce what tell me ya huka ce a biliyan 8 ne dai kai ba ne duba ai yanzu dalan a government price government price 411 to sai kai tax 20 no dai baka eh tax 20 million no dai baka 82 Allah to ko da ma biliyan 8 ne idan ba kuma ta ba kun ji wata magana ta bai can ba lokacin da aka hana mu juma'a tafsiri nace duk wannan abin da ake kudi ne saboda za ka ku ga kudin sun zo ko ga gashi sun zo ba wani bank ne suka bayar kan magana ainihin relief na coronavirus ko ba shi bane wasu gwamnati ba suka dora wa kansu kariya ba su da corona suka ce suna da ita don wannan abin da ke tsammani kaga shi kaga ta fito coronavirus relief ne gashi na san ma fada wani bank ne ta bada kudin kuma adadin kudin ai dala miliyan 150 shi ne aka rubu aka bai kowane jiha ba ruwansa da girman jiha wannan ta fi wannan kawai gabaɗaya aka yi shi equivalent 2020 ne kawai ba Kano ta fi girma kowa 20 million US dollars abinda aka ba su kenan na relief kuma wannan kudin ana so a taimakawa da manoma da yan menene da yan mene da yan mene to ba za mu ga kudin ya zo ya da'i da su za a ji ai fashe-fashen bango ne da shi ko kuna taimakawa ma su manoman da sauran ayyukan nasu wanda aka ce wannan corona ta durkusar da su za mu ga me da'i
muna nan muna kashe mun kashe ido kan kunne muna ji muna gani muna kuma sauraro muna ji muna gani muna kuma menene sauraro eh wannan shine gaskiyar magana haka ku rika jin jaridu ku ga abu da yake faruwa a kasan ku kuna da haƙƙi haƙƙin a kasan nan kana daman ka binciki abin da ake a jahar ka ko a kasar ka inda bai maka dadi ba kai magana haƙƙin ka ne na dan kasa kun gane in wani yace baka da kunya shine mara kunya haƙƙin ka ne aka baka haƙƙin ka ne yawa shine ma demokradiyya din ku san me yake gudana to tayam a gurguje quiet amin amin maganganu guda biyu magana ne magana cewa titi yanzu haka an fara kuma ana gyara titin buda da wanda ya fara fashewa yawwa kun ji ko titin buda da wanda ya fara fashewa wanda ba a wannan gwamnati ba ra ba kai shi ba ka ji an fara gyara shi da ku gani wannan titin ko kake garu ko shekaru ku gani da ku gani ciao fayar da ruwa ko ya fashe ka je fayar da ruwa eh muna neman abinci ne magana noma a garin nan babu shi ko muna yi fa neman taki dan baka shawari in kana da kudi ka je ka sai taki amma gwamnati ba za ta raba taki ba to to ba magana ne ta yi mukan bauchi ai mun fara da wannan matsalar tun gwamnatin da ta wuce su zama garanto GDN ta bada banki ta bada bashi mu manoma mu kai mata sauran jihar su kafi su kai mu ai bai mana wannan ba ai bai ba ko ko ba ka bane hato bauchi zai dai mai ta addu'a inna alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa sayyiati a'malina من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له واشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له واشهد ان محمدا عبده ورسوله اما بعد يا ايها الذين امنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن الا وانتم مسلمون يا ايها الذين امنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم اعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما اما بعد معاشر المسلمين إن تفوه بالحق أمر واجب على كل عالم ومتعلم واجب لا استثناء فيه السكوت عن الباطل فساد في الأرض ويجلب اللعنة على صاحبه يجلب اللعنة على صاحبه ما لعنت اليهود إلا بسكوتهم على الباطل لئن الذين كفروا من بني إسرائيل على لسان داود وعيسى بن مريم ذلك بما أسوا كانوا يعتدون يعتدون كانوا لا يتناهون عن منكر فعلوا لبيذا ما كان أيها العلماء اتقوا الله لا تسكتوا على الباطل اتقوا الله الامر لا يتعلق باحد بافراده الامر جميع الامر جميع لا يخصص ولا يستثني احد اذا ضرب زيد فقد امرا او امر اذا ضرب زيد فقد امر واذا ضرب امر فقد زيد اتقوا الله سكوتكم سكوتكم باطل وفساد كبير اتقوا الله اتقوا الله كيف تسكتون والفساد يجري على الارض وأنتم ساكتون لا تحركون ومتى تتفوقون ومتى تتكلمون
أهل سكوتوا يتكلمون على ما وقع وحدث في بوتي وأنتم ساكتون. ما بالكم بأهل سكوتوا؟ هم العلماء وأنتم ليسوا بعلماء، وهم دعاة السنة وأنتم ليسوا بدعاة السنة، هم أهل السنة وأنتم ليسوا بأهل السنة. إيش ما فهمنا هذا؟ أجيبونا كيف ماذا أسكتكم؟ أجيبونا ماذا أسكتكم؟ ماذا ما هو ذاك؟ هل الدنيا أسكتتكم؟ هل المال أسكتكم؟ هل الجاه أسكتكم؟ هل الخوف أسكتكم؟ إيش؟ ماذا؟ ما هو ذاك؟ أجيبونا. أم لا تميزون بين الحق والباطل؟ أم لا تميزون بين عمر وزيت؟ اشتبه الأمر عليكم التبس الأمر عليكم، لم تعرفوا الحق ولم تعرفوا الباطل، لم تعرفوا المحق والمبطل. لا تميزون بين السياسيين والعلماء وبين الداعية وبين رجل السياسي؟ لا تميزون هذا؟ أما بعد سكوتكم لماذا تسكتون؟ لا تحركون شيئا؟ أما أنتم أموات؟ هل صرتم موتى؟ حياتا حياتا لمن ننادي؟ إيش؟ ما فهمنا هذا؟ أجيبونا. أم لا تخافون وقوفكم أمام الله يوم القيامة وتسألون ألم تعرفوا أن الساكت عن الباطل شيطان أخرس؟ لا تعرفون هذا؟ الساكت عن الحق شيطان أخرس، لا تعرفون هذا؟ أقول قولي هذا وأستغفر الله. نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، معاشر المسلمين، إن الله أمرنا أن نصلي ونسلم على حبيبنا ونبينا صلوات الله وسلامه عليه، حيث قال الله تعالى في موكب تنزيله: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. أما بعد، معاشر العلماء، أيها العلماء، ماذا تقولون عن دعاء موسى على فرعون؟ ماذا تقولون عن دعاء نوح على قومه؟ ماذا تقولون عن دعاء نبينا ورسولنا وحبيبنا صلوات الله وسلامه على قومه؟ لعلكم تقولون هؤلاء كفار. طيب، ماذا تقولون لدعاء سعيد بن جبير على الظالم؟ ماذا تقولون على هذا؟ أجيبونا. هل حجاج بن يوسف ليس بمسلم؟ نعم، نعرف أنه علم لكن أنه ظالم، ولكنه مسلم باتفاق العلماء، باتفاق العلماء هو مسلم ولكنه فاسق ظالم. لماذا دعا عليه سيدنا الجبير؟ لماذا؟ أجيبونا عن هذا، نريد الجواب منكم. لعلكم تقولون فرعون كافر، نعم كافر، ونمرود كافر، نعم كافر، وكفار مكة كفار، نعم صحيح هذا، ولكن كم من الأئمة، أئمة السلف، دعوا على الظلمة الذين ظلموا الناس وأخذوا أموالهم بغير حق، حتى قال الله تعالى: ولا تأكلوا أموالكم بينكم بالباطل. ماذا تقولون عن هذا؟ اتقوا الله أيها العلماء. وإن دل على شيء
فإن سكوتكم فساد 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 في الأرض. أنصر أخاك ظالما أو مظلوم، أنصر أخاك ظالما أو مظلوم، والظالم تأخذ يده. هذا هو نصره، انتصاره الأخذ بيده حتى لا يظلم مرة ثانية. هذا هو. أما السكوت باطل وفساد في الأرض. اتقوا الله. أهل السنة إخوة ودعاة إخوة، ما أصاب ذاك فقد أصاب هذا، ما أصاب هذا فقد أصاب ذاك. المؤمن المؤمن كالبنيان يشد بعضه بعضا. اتقوا الله، لا تؤيدوا ولا تساندوا أهل الفساد. انصروهم بأخذ أيديهم، انصروا الظلمة بأخذ أيديهم عن الظلم. هذا واجب عليكم، هذا واجب، هذا واجب. أما السكوت والردى بما يفعل الظالمون، هذه مشاركة في الجريمة، مشاركة في الجريمة، مشاركة في الإثم، مشاركة في العدوان. والله قد نهى عن هذا نهيا باتا. اللهم احفظنا بحفظك، اللهم أنت إلهنا وأنت معبودنا، عليك توكلنا وإليك أنبنا. اللهم اعزنا بعزة الإسلام وأكرمنا بكرامة الإسلام. اللهم اعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين. أقيم الصلاة.